Almajiri. Na? Sana. Kice a zubo. Asibo da yawa. Da yawa? Ke da yawa za ki ce. Ka ji dan bakin ciki. Alƙur'an sai an zuba man duka. Ai dukanmu. In ma shi kadai aka ba mu ci zami. Ai wallahi ko. Kai ku da idan mutane ne koma da can ko. Wallahi ina kusa. Ai ba inda zan wallahi. Hey, yo, Wolfie. Garo bana kuma mammu ta ce ba za ta ba. What? Da ni kadai na tuni an bada. Wallahi ki ba da. Wallahi. Amma wallahi wannan yariya. Allah ne miki albarka da gwargwado.